Karfe 6 agogon Najeriya, Niger, Kamaru da ƙasar Chadi. Za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Farko sunana Yahaya Balafagi. A yau muna Litinin 18 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Satumba shekara ta 2023 ga takaitattun labaran. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa shi bai bayar da kwangilar aikin wutar Mambila ba a lokacin mulkinsa har na kimanin kuɗi biliyan 6. Wannan na zuwa ne bayan tsohon ministan shugaban Agunya ya ce Obasanjo shi ne ya bayar da kwangilar kuma shi ya fitar da kuɗin a lokacin mulkinsa. Wani ɗalibin makarantar koyon aikin 'yan sanda mai suna Jika ya rasa ransa sakamakon yunwa da ya sha fama da ita. Ɗaliban makarantar ne suka bayyana haka ga manema labarai, suka ce ana fama da yunwa a makarantar koyon aikin 'yan sanda ta Kano da ke Wudil. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya yi Allah wadai da harin da wasu 'yan ta'adda suka kai masallaci tare da halaka mutane 7 a ranar Juma'ar da ta gabata. Obasani ya bayyana haka ne a jiya Lahadi tare da cewa za a gudanar da bincike mai tsauri don tabbatar da an kama waɗanda ake zargi da kai harin. Wasu daga cikin manoma a jihar Gombe sun fara kwana a gonakinsu saboda satar abincin da mutane ke musu a sakamakon halin yunwa da ake fama da shi. Cikin wata hira da 'yan jaridu suka yi da manoman sun bayyana cewa dole su kwana a gonakinsu saboda mutane na shiga har gonakin nasu na ɗibar musu abinci. An musanta wani labari da ke yadawa na cewa shugaban mulkin soja na ƙasar Nijar Abdulrahman zai kai hari babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, tare da cewa zai kwace mulki daga hannun shugaban ƙasa Bola Tinubu kuma ya ɗora wanda ya lashe zaben a tun asali. Sai dai gwamnatin tarayya ta musanta batun tare da cewa ana jiran kasar Nijar ko sojin Nijar su miƙa mulki nan da wasu lokuta. Duka anan takaitaccen labaran zo ƙarshe a madadin wanda ya sada ko kuma ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim. Ya Haiba Lafagi ke cewa kasance lafiya.